Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. A yau a daidai wannan lokaci ina ɗauke muku da bidiyon wani almajirin ilimi wanda yake a ɓangaren Izala, wanda ya yi wani magana mara daɗi mummuna ga matar shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tunubu. A lokacin ya yi magana ne lokacin da ainihin guguwa ko a'a giya ta kujeran wa'adi ta ɗebe shi, ya yi maganganu marasa daɗi na cewa ya ma halasta a ce matan Tunubu saboda babban fastowa ce a kashe ta. To, amma dai daga ƙarshe daga baya ya dawo ya nuna kuskuren shi a wannan magana kuma ya tuba. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bari in sa muku wannan bidiyo ku kalla insha Allah. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan saƙo ne zan isar zuwa ga al'ummar musulmai gabaki ɗaya ko kuma al'ummar Najeriya gabaki ɗaya game da wani bidiyo nawa da yake trending yanzu a duniyar social media, khususan Instagram da sauran dai kafafen yaɗa labaru. Wannan bidiyon kuma na ga Sahara Report ta ɗauko shi ta ɗaura a fejinta. Haka nan ma wani sanata daga cikin sanatoci, wani tsohon sanato Shehu Sani, shi ma ya ɗaura shi a shafinsa. Yanzu shi Tunubu mata ta arniya ce, kuma ko arniya oga ce daga cikin arnas, ita ma hukuncin da Allah ya ce a kashe ta, don bi tana cikin shugabannin arna. Fasto haka Qur'ani ya magana, jagorora na kahirci Allah ce a kashe su. Jama'a in an ce wance fasto ta me matsayinta? Jagora. In an ce liman me matsayin shi? Jagora. To jagororin kahirci Allah ce a kashe su. Maganganun gabaki daya da na yi wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai bane. Kuskure ne, ba daidai bane. Bana akan wayannan maganganun da na yi a yanzu, bana kan su. Na yi kuskure kuma na yi taraju'i. Malamai sun nabbahar da ni, ita ma ayar karar kanta da na ɗauko na idlaƙin ta ga wannan boyar Allah, wannan ayar ba ta magana akan haka nan, wannan kuma kuskure ne. A matsayin ɗan adam akan iya samu ne daidai, na kan yi abin da ba daidai ba. Don haka ina bayar da haƙuri wa wato matar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tunubu. Ina ba da haƙuri akan wannan lafazin da na yi, tare da kuma janye wannan lafazin da na yi, kuma ina ba dukkanin al'ummar Najeriya haƙuri, saboda yanzu ita matsayin uwa take a gare mu. Siyasa ta riga ta ƙare. Lokacin kamfe ne wa'annan maganganu. Yanzu Allah subhanahu wataala ga wanda ba jagoranci, mu a matsayin mu na 'yan Najeriya ba mu da abin da ya kamata mu wa wannan bawan Allah in ba fatan alkhairi ba. Da shi da iyalansa fatan alkhairi shi za mu yi mishi. Ba za mu yi fito na fito da shi ba, ba za mu zazzage shi ba, kawai za mu mishi fatan alkhairi. Don haka na janye wa'annan maganganu, na janye su, ban tare da wa'annan maganganu. Duk wanda maganganun na suka bata mishi rai, ina ba da haƙuri a gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Kamar dai yadda kowa ya sani, ita magana kamar kibiya ne, babu makawa dole sai an saita ta kafin a yi halbi domin a dace. Saboda haka yana da kyau mu riƙa lura da abubuwan da bakinmu za su faɗi a kowane yanayi muka kasance. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da haka, kuma yana faɗa mana cewa duk wanda zai yi magana to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Allah ya sa mu dace. Ba tare da ɓata lokaci ba, na kawo muku bidiyon wani matashi wanda yake lissafi akan yanayin yadda dala za ta kasance a wannan mulki. Za ta iya kaiwa inda za ta iya kaiwa da kuma inda za ta iya gazawa. Assalamu alaikum. Da farko zan fara gaya muku gwamnati ba ta da dala.
abin nan ke amfani da shi. To yanzu mutane kowa hankalin shi ya karkata akan dala. People have been buying the dollar. Sai ya zama na cewa yanzu dollar ta ƙare, kowa ya rike nashi, ta kai peak, ta kai 1,900 to 1,800 and something. So in that situation in your country dole za ka siyar da dalanka tun da daman naira ka saka ka siya, yanzu you don't have naira. Kun ga kenan yanzu ana menene scarcity na naira. Yanzu naira will gain value, amma value din da naira za ta yi gaining is just for a matter of time saboda gwamnati ba ta da dala. Saboda yanzu people will start selling, wanda zai breakfast, wanda zai lunch, zai mai, you have to sell the dollar no matter how to get naira ka je ka siya abu ko tunda yanzu kowa ya amfani da kudin shi ya siya dala. Kun gane? And a lot of people now don't have naira in their account. Wani 100 ne, wani 200, wani 10,000 ne, duka kowa ya siya dala. To yanzu inda abin yake ya riga ya kai peak dama. Husan abu ya kai peak, it will come and decline. To in ya fara declining, zai zo wani certain range inda zai daidaita. Inda dama gwamnati take expecting dollar ta tsaya a gurin based on their own analysis. Amma ba su da dalan saboda haka ba isa ta tsaya a wurin ba. Ba su isa ta sa ta take tsayawa ba. Sai dai ever mutane wanda suke yanzu za ka iya siyan dala with your own account through P2P and other ways. To kun ga gwamnati ba ta da decision akan dollar. So idan in that case idan aka zo gurin mutane kuma sun siyar da dalan kuma za ta ƙara zuwa kuma a forex din ta ƙara ƙarewa. To by the time dalan nan ta ƙare kuma a forex, do you know what is going to happen? Dalan kuma daga 1,900 in ta tashi za ta kai 2,500. To haka abin zai rinka circulating har sai lokacin da gwamnati ta ji maganar da muke gaya mata. Idan kuma bata ji ba, to dama it's time for revolution. Wanda ya mutu ya mutu, wanda Allah ya ji kanshi, wanda kuma ya rayu, mu da muke zamu rayu mu ga har ƙarshen revolution din, kila ma wata rana mu zamu karɓa ƙasar mu kawo mu ƙasar canji. Allah ubangiji ya kyauta, Allah ya kare arewa. Allah ya sa mu dace ya kuma dube mu da idan rahama, ya saita mana wannan ƙasa tamu, ya kuma daidaita shugabanninmu domin su yi adalci a gare mu. Daga nan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.